sautan mal'una. Sautan mal'una. Annabi ya ce akwai wani sauti guda biyu la'anannu ne fi dunya wal akhirah. Allah ya tsine ma wannan sautin a duniya, Allah ya tsine ma wannan sautin a lahira. Sai ce sautin mismarin inda ni'ima, shine sautin goge kiɗa garaya a lokacin da ni'ima ta samu. Allah ya ma mutum ni'ima sai ya yi launcin ni'imar da kiɗa. Annabi ya ce wannan sauti Allah ya tsine mishi. Kiɗan da aka yi, dijan da ya zo aka buga ɗin, sautin Allah zai tsine wa ko zai shafi wanda ya kawo sautin. Annabi ya ce duk wanda Allah ya mishi ni'ima ya yi kiɗa, aka yi goge, aka yi garaya, aka yi bushe-bushe sanadiyar ni'imar, Annabi ya ce Allah ya tsine ma wannan al'amari. Yanzu don Allah wanda ya yadda Annabi Muhammadu manzon Allah kuma yake so aurensa ya albarka, ya yi waɗannan abubuwa. Ai ba Annabi ne ya tsine ma wannan sautin ba, ko mahaifiyarka ce ta tsine ma wannan bikin, yana da wahala ya albarka. Wa sautu wailin inda musifa, da kururuwa na nashiga uku na lalace lokacin da musifa ta zo. Jarrabawa ta sami mutum sai ya tsala kururuwa, yana faɗe-faɗe. Annabi ya ce wannan sautin Allah ya tsine mishi. Allah ce wala tattabi'u ahwa'a qaum, kar ku biye musan zuciyar qaumin qaddallu, mutanen da sun riga sun bata. Allah ce kar ku biye musu. To yanzu duka waɗannan abubuwan haka ne, kar ka yadda kai aure ayi waɗannan sabon Allah. Kar ka yadda. Abinda Annabi ya dora mana idan an yi aure, ayi walima. Kar ka yadda a je a saba ma Allah. Kuma yadda nake ji akan cefa, wai har uwar amarya ma tana rawa a zo. Wai uwar ango ma ta zo ta yi rawa. Wannan gurɓataccen familin, ai sai dai addu'a. A Ƙur'ani Allah ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbi. والذي خبص لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. الله يقول والبلد الطيب غري نغرتتشن غري والبلد الطيب كسا سركككير كسا والبلد الطيب أنغوا سركككير أنغوا والبلد الطيب متم نغرتتشن متم يخرج نباته بإذن ربه سيران دزي فيتو أجكينسا. Allah ya ce nagartacce ne da izinin Allah. Wallazi khabusa, Allah ya ce amma gurbataccen waje, la yakhruju illa nakida, ba abinda zai fita sai gurbatacce a cikin wahala. Kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. Kai yanzu Dr. An nuna maka wata mata a ce wannan lokacin da aka yi auren yarta ta je wani hall ta yi rawa, kai kuma ka je ka nemi kanwar wacar. Mu ji tsoron Allah, mu ɗauka karatu muna yi ne don mu yi aiki da shi. Kwaikwayon kafirai bayi da rana, ba kuma alkhairi a cikinsa. Karka ɗauki abinda addini ya zo da shi ƙauyanci. Karka ɗauka waɗannan ababa da ake yi wayewa ne. Ba wayewa ba ne. Ba a taɓa wayewa da saɓa ma Allah. Ba wayewa cikin saɓan Allah. Ci baya ne da ƙasƙanci a cikin saɓa ma Allah. Ba wayewa a cikin saɓa ma Allah. Ku daina kwaikwayon abin da arna suke yi a bukukuwansu. Ku daina kwaikwayonsu. Ka riƙe abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Rayuwa za ta yi albarka, aure zai yi albarka, zuriya za su yi albarka. Allah ya